غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amis téléspectateurs, bonsoir. Vous regardez votre télé de proximité Tambra, le miroir de la femme en direct. Alors, vous allez assister à l'instant à la remise des cadeaux à la 13e édition du concours de lecture de Saint-Coran Moussabaka, organisé bien sûr par la radio-télévision Tambra. Alors, pour cette année 2023, c'est plus de 94 candidats inscrits bien sûr pour les différentes catégories, notamment Amma, Moujadala, Roubou, Nips et bien sûr Kamil. Et tout à l'heure, la récompense aux méritants, la récompense à tous ceux-là qui ont montré leur talent, leur savoir-faire et bien sûr leur habilité à maîtriser le Saint-Coran. Alors, mesdames et messieurs, avant de passer la parole à l'une des organisatrices de cette 13e édition, notamment bien sûr Hajia Fatih Kadri, on va remercier les différents partenaires, tous ceux-là qui ont œuvré, tous ceux-là qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cette 13e édition du concours de lecture de Saint-Coran organisé bien sûr par la radio-télévision Tambra. Notamment bien sûr on va citer le ministère de la promotion de la femme et de la protection de l'enfant et également bien sûr le Yao complet, bien sûr, monsieur qu'on a contacté à la dernière minute et qui a décidé bien sûr d'œuvrer pour la bonne cause. Alors je vais passer la parole à Hajia Fatih Kadri. Hajia Fatih Kadri, salam alaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu barkamu da wannan lokacin, barkamu da sake saduwa da ku a wannan karo na 13 na musabaka na talabijin ta gidan rediyo Tambara. Ba ta da bata lokaci zan ba malam dama ya gabatar da abin da ya kamata sannan kuma ku ji ni a gaba insha Allah. Malam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam al-qa'il inna hadha al-qur'ana tarafuhu bi yadillah وترفوه بأيديكم فتمسكوا به لن تجلوا أبدا وأصلي وأسلم عليه وعلى أهله وصحبه وذريته وبعد ‘yan uwa musulmai da suke kallon mu a gidan wannan tele na Tambara, yadda dai muka gudanar da musabaka kowace shekara a cikin watan Ramadan, haka ma wannan shekara insha Allah, kamar yadda muka san dai wanda suka samu shiga cikin wannan gasa wajen mutum 94, in ce 106 kenan, wanda a cikinsu insha Allah mutum 17 su ne za a ba su kado sakamako insha Allah. Kuma sannan gaskiya iyayenmu da yannanmu da 'yan uwa musulmai da shugabin ne ya kamata a dinga taimakawa a cikin karatun alkur'ani musamman wannan wata na Ramadan. Sannan kuma gashi ana cewa mu Nijar duka wajen 100 duka musulmai ne, amma gashi yadda ake gudanar da musabaka zaka ga karin da za a samu duka bai wuce a ba ma mutum guda na ji zuwa amma ma yadda Allah ramumi suka yi kokari. Gaskiya yan uwa ya kamata mu nuna kishin musulunci. Gaskiya yadda muna gani a nan kasar Senegal an yi musabaka wanda ya zo na farko miliyan 50 ake bashi. Haka ne, ya kamata yan uwa mu kishin musulunci
sosai, musamman shugabannin mu idan an ce za a yi wasa ana kokarin taimakawa ga hanya ta gaskiya wadda take da tabbat. Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma bayan Allah wanda abu ne in ka aikata zaka iske shi sosai. Ya kamata yan uwa mu taimaka gaskiya. Yadda muke musabaka a nan Tambara ana samun kado masu yawa, amma sai abin yanzu kuma yana yi baya. Ya kamata a ce abin kullun gaba yake ci. Kwarai kwa. Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah, yadda muke da kishin mu musulmai ne kenan ya kamata mu nuna lalle muna son musuluncin nan. Haka ne. Sannan insha Allah dalibi wanda zai mana karatun Qur'ani karin a zo gaba da sakamako shine Abdulrazak Suleiman. Na'am. To Abdulrazak Suleiman in yana kusa sai ya zo ya gabatar mana da karatu insha Allah kamun mu ci gaba da wannan hidima ta zancen ba da tukuici a game da wannan musabaka da aka gabatar ta karo na 13 a nan gidan talabijin na Tambara. بسم الله الرحمن الرحيم ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي أفريت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي أعنده علم الغيب فهو يري أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعي وأن سعيه سوف يري ثم يجزاه الجزاء الأوفي وأن إلى ربك المنتهي بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا
وللكافرين عذاب أليم وللكافرين عذاب أليم وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم. To madalla muna fatan Allah ubangiji ya karba kuma muna so a yi addu'a zuwa ga mariganyenmu musamman uwayen mai wannan wuri da duka sauran uwayenmu da 'yan uwanmu mariganya ga baki ɗaya musulmi. Muna so malam a mana addu'a zuwa a gare su kamun mu ci gaba da wannan biki na bada tukuici ga waɗanda suka samu sakamako a wannan musabaka da aka yi. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم آمين. وعافيهم واعف عنهم آمين. واكرم نزلهم ووسع مدخلهم آمين. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد آمين. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر المجاهدين في كل مكان اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم استرنا فوق الارض وتحت الارض ويوم الارض عليه اللهم استرنا فوق الارض وتحت الارض ويوم الارض عليه اللهم استرنا فوق الارض وتحت الارض ويوم الارض عليه اللهم انا نسالك من الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقد ادينا عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah ya rabbil alamin. To ina fata kada in yana da abin da zai bayyana sai mu ji kamun mu ci gaban ma daga nan namu bangare insha Allah. Voilà, merci Hadja Fatih Kadri. Je voudrais dire un mot au nom du PDG du Yahoo Complet. Vous savez très bien que le Yahoo Complet a décidé d'accompagner cette 13e édition du concours de lecture de Saint-Coran organisé par la radio-télévision Tambra. Alors, le président directeur général du Yahoo Complet m'a chargé d'assurer sa clientèle qui seront toujours là aux côtés, bien sûr, pour accompagner, je dirais, cette très belle initiative qu'ils adorent d'ailleurs, bien sûr une initiative organisée par le groupe de presse Tambra TV. Alors, le PDG m'a chargé tout simplement de dire aux candidats que tout en chacun n'a pas démérité. C'est vrai que sur les 94 candidats, il y aura 17 qui se sont fait remarquer par leur aptitude, leur savoir-faire, leur maîtrise du Saint-Coran, mais quand même il a décidé d'accompagner tous les candidats sans exception. Alors on dira merci une fois de plus au Yahoo Complet. Voilà, merci pour tout ce que cette société-là fait pour la jeunesse. Merci pour tout ce que cette société-là fait pour
la religion. Alors Hajia, je pense qu'on va procéder directement parce que là nous remarquons l'absence du représentant du ministère de la Population, de la Protection de l'Enfant et de la Promotion de la Femme. Alors je pense que nous allons passer directement à la remise des prix et également des témoignages, des satisfactions. Bien sûr, je rappelle les différentes catégories. Nous avons la catégorie Amman, nous avons la catégorie Mojadala, nous avons la catégorie Robou, catégorie Nips et enfin la catégorie Kamil. Bien sûr, on va procéder à l'instant, n'est-ce pas, Hajia Fati Kadri, à la remise des prix. Thomas de la Kadkamu Mukega Zenchamba de Tukuichi. Malam zai mana bayanin yadda suka tsara wannan musabaka mai albarka a cikin wannan gidan talabijin mai albarka saboda mun gani cewar lalle ba shakka malaman mu sun yi kokari wajen bangaren tsara wannan musabaka kuma tsarin mu yayi zamanto tsari ne wanda gaskiya kowa yayi alfahari da shi saboda kashi 5 aka raba wannan karatu kuma bayan kashi 5 aka raba wannan karatu sai ya zama to a kowane kashi sai aka dauki mutum guda wanda ya zama to shi ya zama to na farko a cikin kowane kashi sannan aka samu na biyu aka samu na uku to shine muke so malam dai ya dan kara mana bayani kamun mu kai ga ba da wannan tukuici insha Allah. Amma malam kamun kake bayani muna shaida ma masu kallon mu da sauraron mu da cewa lalle wajibi ne mu mika gaisuwar mu mai yawa da fatan alheri zuwa ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi shi da ya kaddarta ya kawo mu wannan lokaci kuma ya kawo wannan rana sannan kuma muna godiya ga waɗanda suka kawo nasu taimako a cikin wannan musabaka tamu sannan lalle akwai mutane waɗanda suka yi alƙawarin zauwa wajen wannan musabaka kuma Allah bai bada iko ba kamar ma'aikata mai kula da jin daɗin mata da yara shine population ministère de population et de l'enfant de la femme et de l'enfant da ba su samu damar halarta ba wanda a ƙarshe ne aka ce mana mai zuwar bai ji daɗi ba zai samu isowa ba sannan kuma muna isar da gaisuwar mu zuwa ga waɗanda suka kawo taimako kamar su ONG Alhuda sannan kuma muna isar da gaisuwar mu zuwa ga tantun mu Hajiya Laraba Tanja da ma'aikatar Solani da dai sauran mutane yan uwa musulmi waɗanda suka kawo nasu taimako gaskiya kamar yadda malam ya faɗi ɗazu a taimaka ma addini bisa kan harkar musabaka idan ana gabatar da ita saboda mun gani kamar yadda malam ya ce wasanni sai a bada muhimmanci sosai a kansu alhali an ce ƙasar mu ƙasar musulmi ce kenan in an ce ƙasar mu ƙasar musulmi ce ya kamata musulmi su san da cewa musabakan nan fa alheri ce a gare mu albarka ce a gare mu kenan ya kamata a bata muhimmanci bai kamata ba a ce ana musabaka ya zama to yaran nan da ya kamata mu kara musu karfin gwiwa mu ba su karfin kuzarin jin daɗin gabatar da addini sosai saboda dan kaɗan kinan da ake dan ba su shine ke ta kara musu karfin gwiwa ni ina mamaki in gani a wani wasa haka sai a ɗauki miliyan 10 a bada amma kuma a musabaka ba a iya bada miliyan guda ba ya kamata gwamnatin mutum ya ta gane ta san da cewa waɗannan yaran da suke zuwa ƙananan yaran da suke zuwa suna karatun nan babban rahama ce babban alheri ne a cikin ƙasa mu diba mu gani muna iya kilga yaran da suke gamuwa suna karatu a lokacin watan azumi ba su kidayuwa malam kuma sai ya zama to talabijin da yawa sai suka ɗauki wannan dama na kowane wata na watan azumi a tattara yara a ko ina gidan talabijin a zo a yi ko ina mutane kowa su gani kenan ya kamata gwamnati ta ware wani kaso na kirki mai tsoka bai kai ma har a tambaya ba in lokacin yayi ya kamata kowane talabijin kowane gidan radio a je a kai mishi a ce to ku ga naku wanda za ku ba ɗalibai amma sai ya zama to gashi nan ko an aika ma takardu ba samu ake ba a ba yaran nan wannan duk abubuwan da za ku gani mun ba yara wallahi kun ji iyakar mutane da suka kawo taimakon su a cikin wannan al'amari sai waɗanda kawai ma wanda babu mai tsammani ba su ne cikin ikon Allah suka kawo taimako a cikin wannan mu dai kiran da muke mu duka mu ji tsoron Allah in an ce addini to mu san da cewa ba abun wasa bane abinda nake karawa ga alarmomi ina ba su hakuri ina ba su hakuri gaskiya abinda aka bayar abinda aka samu wannan shekara da amma ma mai izhibi ma ya mishi kadan gaskiya kuma mu mun ce mu musulmai ne muna kishin musulunci gaskiya shugaban nan mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah duk lokacin da aka samu damuwa sai a ce malum masu ta addu'a sannan ga makarantar Qur'ani wajen mutum 94 suka yi karatu
amma daga cikin shawagabin ne babu wani wanda ya kawo wani taimako wanda za a ba su. Ya kamata mu taimaka ma musulunci, musan gida na tabbashi ne lahira. Gaskiya mu yi kokari mu kan mu guzuri kyaukyawa wanda mun taimaka ma makaranta alkur'ani abu ne wanda yake kamar sadaqatul jariya sosai. ko bayan rayuwa za mu dinga samun lada wanda ka taimaka ma makarantar alkur'ani. Ni a nan fahimta ma yayi mutum ya je umra. Gaskiya ya kamata yan uwa mu gane gaskiya mun yi rauni kwarai, musamman da iyayen mu mata suna da kokari. An fara musabaka kullun za su yi ta kawowa to su ma sun yi rauni sosai, da su suke da kokari. Gaskiya ya kamata mu nuna kishin musulunci kuma cikin wata na alkur'ani wanda aka saukar da alkur'ani sosai. Magana ta da yanzu ta karshe ina ba alaramumin nan hakuri, haka ina ba su hakuri gaskiya. Na'am, insha Allah. to madalla malam, yanzu kenan sai mu ji yaya ne aka yi gabatar da tsarin wannan musabaka ta kashi na 13 na nan gidan rediyo Tambara, ya ne tsarin ya kasance? Tsarin yadda aka yi wannan ita musabaka kama muke kaiwa yadda muke tsara ta wajen kamar kashi 5 suke. Na'am. Na farko akwai masu izihi 2 wanda muna cewa izibiyanka da zabarmanci, sannan muna da izihi 6 da zabarmanci mu ce izifi iddola insha Allah, sannan muna da izihi 15 wanda shine kardin alkur'ani kenan. Sannan kuma akwai masu rabin alkur'ani inda ke izihi waranza, sannan akwai masu qur'ani gaba daya. Kenan wajen kashi 5 suke. Kuma gaskiya duk wanda suka yi karatu kowa sun cancanta a basu tukuici. Na'am. Amma sai dai mu ba su hakuri kawai insha Allah. Allah ya ba su lada. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. To ba shaka ba ta da bata lokaci kamar yadda muka ce malaman mu da ya kamata su zo mana wannan wuri Allah bai ba su ikon zuwa ba, amma duk da haka ne dai muna isar da gaisuwar mu zuwa a gare su domin minista mai kula da jin daɗin rayuwar yara da mata, minister da population da zafan su ne kaɗai suka kawo mana babban tukuici ko kuma in ce babban sakamako a wannan wuri, sai kuma ONG Alhuda, sai kuma kamar yadda muka ce Hajiya Laraba Tanja, sai ma'aikatar Solani da suka kama da su ma, sai kuma sauran yan uwa musulmi waɗanda su ma suka kokata suka kawo abin da ba a dasa ba suka yi ƙarhi, kuma muna musu godiya kwarai. Allah ubangiji ya saka musu da alheri, ubangiji Allah ya biya su, Allah sa baɗi ya zamanto ya hina bana in Allah ya so ya yarda insha Allah. A kawo karurruka da motoci na gaskiya haka ne abubuwa da gaskiya haka ne, haka ya kamata a ce kullum abin ana ya ci gaba ba ya dinga baya ba, so ake abin kullum ya haɓaka, amma ba abin ya koma yana baya ba. In yana baya abin kuma akwai ban tausayi. Allah ya sa mu dace. To ba shaka kamar yadda muka ce Malam Kadir ba tare da bata lokaci ba za mu fara ba da tukuicin mu, amma kamun mu fara ba da tukuicin namu ina gani Burama yana da magana. Na'am. Merci Aja Fatikadri. Non, plutôt je pense qu'il est temps qu'on passe à la remise des cadeaux, parce que là beaucoup sont en train de jeûner. Je pense qu'il va falloir qu'il y a des femmes qui sont présentes, il va falloir qu'elles rentrent à la maison pour pouvoir préparer la rupture. Alors j'aimerais un petit peu corriger ce que vous avez dit. Vous avez parlé de Solani tout à l'heure. Moi je préfère à ce que vous parlez plutôt du yaourt complet, parce que Solani c'est encore une autre marque à part. Voilà, merci bien sûr au yaourt complet qui a décidé bien sûr d'accompagner cette 13e édition qui n'était pas seulement là pour cette année, même l'année passée le yaourt complet était là. Merci une fois de plus bien sûr au PDG bien sûr du yaourt complet. Alors on va procéder avec votre permission Hajia à la remise bien sûr avec la catégorie AMA. J'espère que je ne me trompe pas. C'est avec la catégorie AMA on va commencer. To madalla masu kallon mu da sauraron mu kuna ga dai har yanzu muna ci gaba da wannan bayani na ba da sakamako na musabakan mu na karo na 13 a nan talabijin na Tambara, kuma ba shakka alhamdulillah yara sun zo da su da iyayensu da yan uwansu sun zo amsa wannan tukuici, kuma muna alfahari da zuwarsu, kuma muna fata ubangiji Allah subhanahu wataala ya kara mana ilimi mu duka gabaki ɗaya da mu da su wanda zai amfani mu duniya da lahira, saboda duk ilimin da zaka samu a rayuwarka in ba wanda zai amfani ka bane a gobe kiyama to gaskiya ba ilimi bane ba. Ina gani abin muni zai kirawo mana yara guda 3 waɗanda suka karanta amma
da ta farko da na biyu da na uku za su zo a basu tukuici. Kuma muna kira ga waɗanda suka zo kallo kad a samu baki guda uku su shigo wanda za su ba su wannan yaran tukuicin insha Allah. Kuma muna alfahari da wannan yara, muna alfahari da iyayensu saboda yau in sun ci wannan tukuicin tarbiya ta kawo haka. Kuma uwa ita ce makaranta, ba wai na rena uwaye maza ba, amma kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma ya faɗi mace ta gari ita ce take aihuwa ƴaƴa na gari. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ana so namiji in son samu ne ya armi mace mai addini dan ta aihuwa mishi baya mai kyau. Bayan nan mai kyau su wane ne yara. Kenan duk yaron yau da ya ci tukuici a nan ya samu horo na kirki, uwayen shi sun ba shi horo na kirki, musamman uwa mace ta zama domin ita ce makarantar ta zama uwa mai albarka wadda ta ba ɗanta horo har ya kai ya ci wannan sakamako. Wannan kaɗan daga cikin wai a nan duniya, to ina ga lahira radda uwa kika zamna kika ba ɗanki horo kika ba shi tarbiya har ya kai inda zai ci tukuici a cikin magana alkur'ani mai girma. Ai ina gani ba karamin alferi bane, ba karamin murna bace ba yau. Mai gida zai ji daɗi, yara za su ji daɗi, kowa zai ji daɗi a gida, yan uwa za su ji daɗi. Saboda haka ashe wajibi ne yan uwana mata mu tashi tsayin daka mu ba ƴaƴan mu horo, saboda shi wannan horon shi ne zai taimake mu gobe kiyama, domin yaran da muka aihuwa amana ce. Ubangiji Allah subhanahu wataala zai tambaye mu da amana nan da ya bamu akan su. Saboda haka wajibi ne duka uwa ta gari in ta ga wannan irin yadda ake ba yara tukuici, kun gani ba talabijin tambara kadai aka yi wannan musabaka ba, kusa in ce duka talabijin masu zaman kansu an yi wannan musabaka. Kenan kun gani duka iyayen gari su suka ci sakamako, ke da biki ba ɗiyanki tarbiya ba, ɗiyanki ba sa cikin ba da sakamako. Saboda haka ya kamata mu duka mata mu yi kishin zuci, mu ba ƴaƴan mu tarbiya, mu ba su horo na kirki wanda za mu yi alfahari da su a nan duniya, kuma mu yi alfahari da su gobe kiyama insha Allah. To kenan muna jira mu ji waɗannan yara guda uku waɗanda suka za su samu tukuici da suka karanta amma. On va procéder à la remise pour la catégorie Amma. La troisième place, le troisième prix, catégorie Amma, revient à Aboubakar Idriss. Est-ce qu'il est là, Aboubakar Idriss? Aboubakar Idriss, où son représentant? Il est là. Je pense qu'il mérite des acclamations. On l'applaudit, s'il vous plaît. Voilà, il est là. Le troisième prix. Voilà. Ok, je pense qu'il y a un témoignage de satisfaction également à lui remettre. Voilà, je vous rappelle que c'est le troisième prix, catégorie Amma. Il s'appelle Aboubakar Idriss. Voilà. C'est bien sûr à l'occasion de la 13e édition du concours de lecture de Saint-Coran, Moussabaka, organisé par la radio-télévision Tambra. Aboubakar Idriss. Voilà. Témoignage de satisfaction plus une enveloppe. Merci. Alors, toujours dans la même catégorie, voilà, toujours dans la même catégorie, nous avons deux premiers. Donc, un premier ex-aequo. Alors, j'appelle Faiza Moussa. Faiza Moussa, qui est première ex-aequo. Toujours catégorie Amma. Faiza Moussa. Première ex-aequo. Catégorie Amma. Voilà son cadeau, un témoignage de satisfaction plus une enveloppe. On ne sait pas, peut-être qu'il y a 1 million ou 2 millions dedans. Ok. Merci, merci Faiza. Alors, la première également, Kadigato Ali. Kadigato Ali. Kadigato Ali. Kadigato Ali. Toujours catégorie Amma. Ok. Alors, je pense qu'on va passer à la prochaine catégorie. La catégorie Mouchadala.
Voilà, on commence avec la troisième place. Rachida Ilyas. Mujadala. Rachida Ilyas. Voilà, nous attendons son enveloppe plus un témoignage de satisfaction. Toujours à l'occasion de cette 13e édition du concours de Moussabaka organisé par le groupe de presse Tambra. La troisième place, catégorie Mujadala, Rachidatou Ilyas. Nous avons une troisième ex-aequo qui s'appelle Moujanatou Salissou. Moujanatou Salissou, toujours dans la même catégorie. Voilà, Moujanatou Salissou. Oui, troisième ex-aequo. Toujours catégorie Mujadala, troisième ex-aequo. Voilà, merci. On continue toujours avec la même catégorie. La deuxième place revient à Mariam Boubacar. Mariam Boubacar. Deuxième place. Mariam Boubacar. Toujours catégorie Mujadala. Mariam Boubacar, elle n'est pas là? Elle n'est pas là. D'accord. Et la première place revient à Aïcha Mamadou Awal. Aïcha Mamadou Awal. La première place. Catégorie Mujadala. Mesdames et messieurs, amis téléspectateurs. Vous regardez bien sûr la radio-télévision Tambra ici en direct. Nous sommes bien sûr à la remise de la 13e édition du concours de lecture de Saint-Coran. Merci aux différents partenaires. Merci aux différents sponsors. Nous vous notons, il y a des donateurs anonymes qui n'ont pas voulu qu'on appelle leur nom. Merci pour tout ce que vous faites pour la religion. Voilà la première place qui est revenue à Aïcha Mamadou Awal. Alors on va changer de catégorie. On va attaquer bien sûr la catégorie Roubou. La troisième place revient à Farichatou Oumar. Farichatou Oumar. Catégorie Roubou. Troisième place. Farichatou Oumar. Son cadeau, témoignage de satisfaction plus une enveloppe. Voilà, la deuxième place revient à Ibrahim Habiboulaye, toujours dans la catégorie Robo. Ibrahim Habiboulaye. Ibrahim Habiboulaye. Il n'est pas là? Ok, je pense s'il nous suit, alors oui, il n'est pas là. Ibrahim Habiboulaye, vous pouvez toutefois passer au niveau de la radio-télévision Tambra pour récupérer votre cadeau. Alors, on passe à la première place. La première place, toujours dans la catégorie Goubou, revient à Falmata Zoubayrou. Voilà, j'entends parmi les candidats qui disent que Matako Akeba. Et je pense que c'est quelque chose à appuyer, c'est quelque chose à féliciter. Bien sûr, vous avez certainement remarqué, c'est une télévision de femmes et apparemment les femmes ont raflé pratiquement les cadeaux. Voilà, on va changer de catégorie, on va attaquer la catégorie NIFS. NIFS. La troisième place revient à Abdul Razak Hamadou. Abdul Razak Hamadou. Abdul Razak Hamadou. Il n'est pas là. La troisième place. Et la deuxième place revient à Abdul Rahim Mamansani. Abdul Rahim Mamansani. Catégorie NIFS.
Il va recevoir son cadeau en témoignant de satisfaction plus une enveloppe. Et la première place revient à Ousmane Ali. Ousmane Ali. Il est là. Catégorie NIPS. La première place. Il s'appelle Ousmane Ali. Alors, on va attaquer la dernière catégorie, mesdames et messieurs, amis téléspectateurs. Notez bien que vous regardez votre télé de proximité Tambra, le miroir de la femme, et c'est bien sûr la 13e édition du concours de lecture de Saint-Coran, organisé bien sûr par le groupe de presse Tambra. Alors, Camille, la 3e place, puisque nous avons troisième ex-aequo, excusez-moi. La 3e place revient à Kausser Ousmane. Kausser Ousmane. La 3e place, Kausser Ousmane. Kausser Ousmane. Catégorie Camille. Son cadeau. Catégorie Camille. 3e ex-aequo, Abdraman Touré. Abdraman Touré, 3e ex-aequo. Catégorie Camille. Catégorie Camille. Voilà, avant de continuer, amis téléspectateurs, nous tenons à remercier vivement le PDG de la radio et télévision Tambra, très malheureusement empêché, qui n'a pas pu assister bien sûr à cette 13e édition, mais quand même qui nous suit en ce moment en direct. Merci PDG, merci pour tout ce que vous faites pour la religion. Alors on continue, la 2e place revient à Abdul Razak Suleiman, toujours catégorie Camille. 2e place, catégorie Camille, son cadeau, témoignage de satisfaction, plus une enveloppe. C'est la 2e place, Abdul Razak Suleiman. Abdul Razak Suleiman. Voilà, j'ai vu sur l'enveloppe, c'est écrit première place. Ah, ok. Et la première place, catégorie Camille, mesdames et messieurs, la maîtrise totale du Saint-Coran, le livre saint, revient tout simplement à Abdul Hakim Tahir Adam. Alors, mesdames et messieurs, il est là. Il s'appelle Abdul Hakim Tahir Adam. C'est lui qui reçoit le premier prix, la première place. Voilà, il a un sac de riz de plus, hein, c'est pas fini. Il a reçu son cadeau, témoignage de satisfaction, une enveloppe plus un sac de riz qui est là juste à côté. Alors, amis téléspectateurs, nous sommes pratiquement à la fin de la catégorie Ama Mouchadela Roubou Nips Kamil. Alors, Haja Fatikadi, je ne sais pas si vous avez quelque chose à ajouter. Je pense qu'on va passer le micro à Bourema. Il va un peu passer le message en Fulfulde. Merci Kader, radio télévision Tambara on ƴewɗo endani on jeehi fa hande ni eɓe gaɗa joni woni sappo e tataɓo nder leydi meɗen Niger ɗo ende radio télévision Tambara
eɓe gaɗa musabaqa hakika ni on jii fayida ni ɓe kokki nimɓeje ɓen ɗe nambar jaari muɗum ɓen fayida ni hano janguɓe qur'ana e feccere qur'ana fayida ni e qur'ana kamile on ɗendan on jii kam woni kero bandiraɓe meɗen golloɓe on tambara e waddu e ballaji ɓen ɗenen fof en jetti ɗum ɓen sanne fayade fayida ni e horejo télé tambara nonni joni kay min accida ɗo e Hajja Fati Kadiri kamɓe na Abdoul Kader Nasser. Hajja Fati Kadiri bisimilla. Alhamdulillah mu Allah godiya da ya kawo mu karshen ba da wannan tukuici na musabaka ta gidan rediyo talabijin tambara karo na 13 na shekara ta 2023. Masha Allah kowa ya samu tukuicin shi, kowa kuma ya yi munna da abinda Allah ya sa ya sauwaka aka bashi, kuma ba shakka muna fata ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Allah ya sa baɗi ya zamanto ya yi yawa da na bana in Allah ya yarda, kamar yadda kuma malamanmu suka yi jawabi. Allah ya sa magabatanmu su gane su san da cewa lalle ba shakka musabaka abu ne na Allah, abu ne wanda ya zamanto na addini, abu ne wanda yake ƙara ma ƙasa albarka, yake ƙara ma rayuwa albarka, yake ƙara ma kowa da kowa albarka. Kenan in lalle ba shakka mun yi imani da haka nan, ya kamata yaran mu dinga kama musu, musamman kamar yadda malam yace uwaye mata mun yi lumtu dama mu ne masu kokarin, to gaskiya bana mun yi lumtu kware mata mu tashi, saboda mu ne makaranta, mu ne muke kawo kokari a ƴaƴan namu. Kenan ya kamata mu dage, idan aka ce za a yi musabakan nan duk kowace uwa mace ya kamata a ce ta kawo gudun mota ko da dala 100 ce, a ce duka uwaye mata in an hada kenan nan za su samu, kenan za a samu da yawa. Kenan dan Allah ƴan uwana mata mu tashi tsayin daka, kamun lokacin ya zo ki nemi asusu ki dinga shewa ko da dala 10 ne kan azumi ya zo bi iznillah. To madalla mun zo karshen musabaka, kenan kamun mu ban kwana mu addu'a insha Allah. Muna so ku ga mana magana ku ta karshe a game da wannan musabaka, yaya kuka ganta? Ya kamata malam ya zo yi magana, saboda malam shi ya magana, kenan malam ya kamata ka zo ka gaya mana. Ka gani a gaban ka aka yi rabon wannan tukuici, ka ga yadda muka yi fama a game da rabon, tare da ku muka raba su kenan ya kamata ka zo ka ba mu bayani, in ya so mu ji irin shawarwarin da za ka kawo mana a gaban insha Allah malam. Kadar yana dauka na'am na'am in kai bayani sai ka mana addu'a shikenan. Merci amis téléspectateurs, merci ceux qui sont restés télé cette 13e cette remise la Musabaka Tambara 23. Alors merci aux différents candidats, je rappelle qu'ils étaient au nombre de 94 pour cette année. Merci également aux généreux donateurs. On va remercier bien sûr la première dame. On va remercier également le ministère de la promotion de la femme, de la protection de l'enfant. On va remercier également le Yahoo complet, bien sûr, et également les donateurs anonymes, ceux qui n'ont pas voulu à ce qu'on perde à l'antenne. Alors merci. Alors on espère que vous serez encore très nombreux pour la 14e édition, Inch'Allah, l'année prochaine. Alhamdulillah rabbil alamin. Nan muka zo karshen wannan musabaka. Yan uwa da suka sabu kawo taimakon su muna musu addu'a Allah ya saka ya musu alkhairi. Amin. Wanda suke da niyya kuma ba su da hali muna addu'a Allah ya hore musu hali. Amin. Shekara mai zuwa Allah ya sa mu samu taimako masu yawa. Amin. Ya zama har da ma a samu wanda za a biya ma haji zuwa umra da haji insha Allah. Sosai insha Allah. Da motoci da motuna da irin karurruka da ake bayarwa. Amin. Da ba da izinin karatu zuwa karatu ba. Na'am, da yadda iyayen mu mata suke kokari ya kamata su shirya insha Allah idan akwai rayuwa shekara mai zuwa. Insha Allah malam. Insha Allah Allah ya saka nyama wanda suke
jagoranci a cikin wannan tele. Allah ya kara musu dogon lokaci kuma Allah ya yassare musu alkhairai duk inda suke insha Allah. Allahumma hadina fi man hadai wa afina fi man afai wa tawallana fi man tawallai wa barik lana fi ma a'tai wa qina wasrif anna sharra ma qadai. Allahumma qina wasrif anna sharra ma qadai fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk innahu la yazillu man walayt wa la ya'izzu man alayt tabaraka rabbana wa ta'ala. Lakal hamdu ya Allah ala ma قضيت ولك الشكر يا الله على ما أنعمت به وأولي نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك أنت الغني ونحن الفقراء إليك أنت القوي ونحن الضعفاء إليك اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض عليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله يا رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. À l'occasion du mois béni de Ramadan, le groupe de presse Tambara organise la 13e édition du concours de lecture et de mémorisation du Saint-Coran appelé Moussabaka. Les inscriptions ont déjà commencé et le concours débutera le dimanche 2 avril 2023 à la radio et télévision Tambara. Ce concours organisé est composé de 5 catégories, à savoir le Coran complet, Kamil, le demi-Coran, Nisfa, le Kara du Coran, Rub'u, le 6 Hizib Ahkaf et le 2 Hizib Amma. Pour vos inscriptions et vos contributions, rendez-vous au groupe de presse Tambara, 6 au quartier d'Angao ou appelez les numéros suivants 89 10 25 25 ou 90 25 25. La radio et télévision Tambara, c'est la voix et le miroir de la femme. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من